Wai ina wannan yaron ya shiga? Wannan yaron nan mai ƙaryar turanci nan? Kai na raba ka in dai ƙaryar turanci ne fa. Gaskiya ni ma yaron na yi respect din idan dai wani ƙaryar turanci ne. Ni sai ce ya yi turanci. Ni ban mugun ƙarya. Ban san wani iri bane ba wannan. Wai ya sunan shi ne? Sunan shi maji da dawa. Yo, maci da dawa? Eh. Akaji, how we dey? Hausa ce ba za ka yi mana biyu? I don't know. Given yesterday in social. Kai mana Hausa. Wai kai ba ba. Yesterday is the banana. I don't know. Given social environment. Kai da akuya da comment din ka wai ya kake ka kayo. I don't know. Given and social environment. Ba ka da keeping about yesterday. It's given how we dey? Can you please? Waye ma sai? Mai ba da hanka. An gan shi ma ya ƙara so. Daga ina haka? Yes. Hey, malam, mu Hausawa ne. Can you social environment? Yesterday is the ability. Kai, na environment uwaka. Capacity or giving and social environment. Community yesterday. Ka ji irin hauka ko? Atabuwai. A dole da shi dai bature. Don't worry, it's social giving. Malam da Allah kamar shi. Mu na Hausawa ne. Which as given yesterday is the door. Can given as social giving yesterday. And say in the matter reply. Hey, mu mun gama mu fa. Yeah? Nonsense and ingredient can given and Wannan din wata mutum ya ce quantity of lower given in the social environment. No, I don't know what you given in social environment. zai yi ka zo nan ka dinga gani da turanci ba kan kai. Ni ba an kaga ban tura da. Matashi, however, the given quantity of wannan dan yison me faru me yake mu na san dai. Zuwa yana ta mana ƙarya turanci. Har da kunna mana voice din wata wannan da ya rabiya ta ina ga wannan. Kunnamu. Can given is what is it? Sound. Mayar mata to. In baka mayar mata bai ka ci. Mayar mata. Mayar mata da abin da kake wa. Mayar mata. Wallahi ni nan da ka gani ko firamare ba ban gaba ba. Ko da Hausa ne. Wallahi Allah ni kaina ban gama ba. Ko da Hausa.